ƙarshe a duniya na sani. Kaga idan lokaci ya zo kowa ana yi mai sansani. Ya zan rufe ido in ya bar ni sai yan kaɗan kawai zan gani. Haka abin yake ni ba ni fara yin takama da rigar aro. Lura da duniya bai ta sanni sanni dankan sanya rigar aro. Yau da kai ake gobe kan sani dole wasu za a yi wala akwai wahala tattalin rike duk abin da baya hannu. Da maka zamani na Allah ne mutane ko bari yin maganganu. Wanda ya so yake arawa ya haskaka masu fariya sun baro. Da an ka kwace rigar da sun kasa babu wanda zai bambaro.